أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته masu kallon da sauraron mu insha Allah a yau muna daukin ku da ci gaban karatun mu na ahalari insha Allah yau zamu tashi a fasalin idza ta'ayyanat an-najasatu fasali da zai mana bayani akan idan najasa ta ayyana a gare ka wato idan najasa ya same ka ya za ka yi insha Allah muna da kuma wannan karatu da dai ma wani farko manta ku share domin wasu amfana sannan kuma ku samu kallon alamar kararrawa domin mun sa sabon bidiyo mun ku samu bayani bismillahir rahmanir rahim fasali ya zo mana bayani za ta ayyana najasatu idan najasa ta ayyanu a gare ka wato ta same ka muslim mahallaha sai ka wanke mahallin inda tufan ya taba ka a rigan sai ka wanke daidai wurin fa inda tabbasat idan kuma najisan ta watsu faga ta nan ta shafa wuri da yawa a riganka to gusul sawbu kulluhu malam sai ce ka wanke tufan dukkanta wa man shakka fi isabatin najasati mutumin da ke kokonto akan samuwar najasa nallaha yayi idan kana kokonto sai ka ga wani abu a riganka kamar najasa kan ba najasa sai ma ce to ka yayi wa in asaba shay'un idan kuma wani abu ya same shi shakka yana kokonto fi najasati akan wannan abin najasa ne ko ba najasa bane bala na la mala ya ce ba zai yi ba alai a gare shi wa man tazakkara najasatun mutumin da ya tuna najasa wa fi salati yana halin sallah kada to yanke sallah kana cikin sallah sai ka tuna ai akwai najasa a tare da kai to ka yanke sallah illa an ya kafa furujin lokaci sai dai idan yana tsoron fitar lokaci idan kana tsoro idan fa ka ce za ka je ka wanke wannan rigan ko za ka canza rigan to lokaci zai fita to sai kai sallah da shi saboda tsoron fitar lokaci wa man salla biha nasiyan mutumin da ya sallah da tufa mai najasa da mantuwa wata zakar sai tuna ba da salami bayan ya sallama a'adu fil waqti to mala ya ce sake sallah a lokaci idan kuma lokaci ya wuce to sai ka je ka sa tufa mai tsafta domin sallan da zo a gaba alhamdulillah nan ne muka kawo muku karshen karatun mu ne yau insha Allah sai mu haɗu da ku a bidiyo mu na gaba sai dan wani kada ku manta ku mana share domin wasu amfana sannan kuma kun samu ku na alamar karrawa domin in mun sa sabon bidiyo mu ku samu bayani alhamdulillah masha Allah